Abokina wai ya ake ciki garin nan ne? Malam garin nan sai data nake gaya ma. Allah wallahi ana karɓar kebula. Yau fatin da na shiga makaranta nake gaya maka. Wani abokina ke ce mana an dankara masa kari oba. Allah nake gaya ma. Na ran da Allah. To ni wannan kari oban ma da sauki sati na 3 bayan da sisi. A haka a hawa ne. Wallahi Allah. A haba kamar ka ce ba garki. Kana ga yanda kasar ta zama? A haba ne. Ai shi ne nake gaya ma gashi yanzu ma yunwa nake ji emergency kawai ni ina ga zan seta ne kawai. To kuma zan je ko tsohuwa ta sauke wannan girkin. Sai in ɗebe shi. Yau kanka ce na zo mu ci ina. A karka dami ina zuwa kawai. Haka za a yi. To ya za a yi hakan ke na yi. Rayuwar nan fa na fi canza. Da Allah malar rayuwar nan. Ah! Magana. Sai da kai mutumi na. Ya ta kai ciki ne. Gaisuwa ba. Ya daga ne ya ke kai gaba da yau bai gaisuwa ba kai to dan malama ka fara kenan. Ai na fi so in za ka dan malam kai matsala ta da ke ba ka da aiki ke kawo yan hadisai da yan to kai dai ka ai ma dai ai kowa san sallama barin kai ka da Allah barin kai ka yanzu jiya da Allah ina ga nan da ya tuka mana garin kwaki a kai ka bari da Allah nake faɗa ma jiya ba bacin mun rabu da kai fa na zaga nan ba nake faɗa ma kawai na sun kuya zan yi yaran bayan mun rabu da kai ba sai da ana cewa ba umma kin ga wani zan mutu zai kai mai kuɗa a ina a nan bayan da nan baya dai kusa da shago da ko ɗoro wando na ban yi wani ne cikin shago to ko wani ne a bayan ka yake maka nake faɗa ma kai garin nan wallahi nake faɗi kun ba aljanu ne da fatalu da waye kace dole ma mu tsaya mu ba wannan maganar ba wannan maganar ba wannan maganar ba wannan maganar dole ma mu tsaya mu dage da addu'a ta ta ta